kike wacce gida ba su da take maza ba su iya mikiri madiyar su da tambara ye ta matan Dubai duka wacce gida ba su da take mata dole ne su kira ki uwari mata tambara dole ne a kira ki dubu bin gaban dari miki ki tashi a biki zama ki fashi ayi matan gida sun san da zaman ki har wajen gari da kin zaka za a iso a ishe ki yan gari gari taurarwa a cikin taurari wane dari a daka a bari miki haji yari matambara matambara mai ado da wani auya hajari matambara taka laula biya hajari matambara kici duke yarki kalau bazago bale kara ko yaro na goye kan iya gane tambara erisi di alhajari matambara shi mun je gaba mata san mai na fike hadiya tambara ye ta ishe billo bana kin kallo inda ke wanar alkhairi magauta ya suka riya yake wake gauta kamar biyan bashi ban da ke ko maki yankin ya buga bai iya ja dake gayyar mata mata kai gayya ba muke nan gani nan barin ki hajiya tambara ta matan Dubai kike wacce gida ba su da dake maza ba su iya mikiri madiyar su da tambara.